To fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. To fa ta taɓurza kenan. Wato jarumar Kannywood wacce ake shirin kwana 90 da ita, wato Murja Kunya, wacce ta yi ƙaura daga Kannywood. Murja Kunya kenan. Murja Kunya ta fara wa'azi, wato yanzu bidiyoyinta suna yawo a intanet. Murja Kunya ta fara yin wa'azi ga mazinata. Murja Kunya ta fara yin wa'azi ne a wannan shekara, domin tana cewa yin zina babu kyau, amma jama'a suna cewa Murja Kunya ba ta da kunya, sannan kuma ga ta mafaɗaciya ce. Murja Kunya dai ta fara wa'azi a wannan bidiyo nata da ta saki, wanda yake yawo a kafafen sada zumunta. Za mu sa muku bidiyon ku ji kamar yadda Murja Kunya ta ke yada da'awa ta. Zina gwara na yi istimna'i, domin ita zina tana cinye arzikin kowa da kowa kamar haka. Ta sa ki zama shirgegiyar bazawara, ko inanki ya buɗe a rinka nuna ki kina budurwa, amma nonuwa sun zube. La ilaha illallah wa Allah ka kare mi daga sharrin zina. Amma na ji wasu suna cewa wai ita zina laifi ce tsakaninka da Allah, sai na ce ni ma haka ne. To tun da kun san cewa ita zina laifi ne tsakaninka da Allah, ai sai ka dinga yin hakuri da ita, istimna'i da ɗan sauki akan zina, domin babu ciki, babu lalacewar al'amurori, sannan babu yin bugun waya kina yan murya wa namiji, sannan za ki je gidan mijinki lafiya. Da zina da istimna'i da abu ɗaya ne ya kawo su. Mene